08065530002 ko 08142097780 Merga Islamic Studio. Shehu Yarga, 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 Maulamiya Shehu Yarga, Assalamu alaika Shehu Yarga, Assalamu alaika Shehu Yarga, Assalamu alaika Baba Yarga, Assalamu alaika Baba Yarga, Assalamu alaika Shehu Yarga, Baba Yarga. Zuwa nake yi ya Shehu Yarga, zuwa nake yi Shehu Yarga, jinjina nake ma Shehu Yarga, jinjina nake ya Shehu Yarga, jinjina nake ma Maulamu Yarga, jinjina nake ma Maulamu Yarga, zuwa nake yi ya Shehu Yarga, zuwa nake ma ya Shehu Yarga, zuwa nake ma ya Shehu Yarga, jinjina nake ma ya Shehu Yarga. Sunan Rahimi Kadimi nake son dora alƙalami a waken Sayyidi Jarumi Balarabe Yarga Maula ba salati kamili wazili ya tabbata birbishin munzali gwanin kyawu gwanin galgali dan Abdullahi babban ba tafiya in babu kai babu ni da kai ne za a gamsar da ni Abul Abbas ka shayar da ni ruwan faidar ka ban koshi ba maza sun ganka ba su ganka ba gani ne ba irin namu ba Abu Isa haka ban san ka ba kuma ban san wanda ya san ka ba mutunci ya riga ya shiga tsakanin mu da mai yardaga makera ba ta yi ba ziga nau mazigin hamma ne shugaba ridallahi da salamihi alaika yarga wi salihi na barhama arifi kaulahi ban san me zan gaya maka ba shehu idan sallar ka zan wayabo to ba ni gama shi kwana dubu shin kuwa kurin ka zan wayabo ko wani sahu kuna nan gaba maganar babi saman fasali furu'atun akan lawali su wasa ne cikin hankali kake koyar da su shugaba to ko ilimin ka na tasawufi idan na bi shi ko harafi na ɗauka za a yi korafi manto na ƙiƙani na zaba ita kyautar yargawa ne mutum ya gana ƙiƙanin tabbatun kawai ai gumma ai sukutun ban san ko za ku taimake ni ba ku biya min yanda zan siffata Balarabe Yarga in kyautata mai bi in yaji zai gaskata ban san wanda zan faɗin Yarga ba hawaye na suna mun zuba jikina ban ji daidansa ba kamar ni ba kamar niyya ba sirrin harshe ba zai san shi ba tunani ya kure ya tafi cikin shauyar gawai ya tafi sai gashi yana ta yin korafi bai san a wace ta sha yake ba ta ya nazarin mu zai tadda shi aikin ji yana wahalatar da shi ko zancen ɗazu ya sha da shi mai ɗamara ba ga tumbin mu ba
gashi da siffar mutum zahiri amma in ka bi da tafakuri ka nemi siffar mutum zahiri ka gaba ita ko anan ko gaba mutum bai hankurin izgili da zagi ko bugun shantali zama baci da sha'aƙali bai ɗaukar yin hakan jarraba mutum bai son rashin ɗaukaka bare ga abin da zai sabaka mutum bai son rashin haskaka shaidi duka bai bukace su ba talauci bai ji tsoronsa ba ajewa bai bukace ta ba mikawa bai yi wasar ta ba ba ƙarya na gaya muku ba shi samu bai farance shi ba rashi kuma bai bakance shi ba hutu bai hau jikin yarga ba gajiya bata aure gafansa ba daransa cikinsa rana take a cikin ranar sadare yake a cikin barcinsa farke yake ban san ko kun fahimce ni ba in dai ka so shi ka tsallake makauta doka ka babbake tsara kuma doka kashen take kuma har abada ba a kai ka ba dan alhaji isu huje gawi kamar ladufin ka ya yargawi domin sirrin ka in ya zuwi Dr. Suleimanu babban uba makauta duka watsar da su da wanda suke ta koyi da su iyana yarga na baka su iya musu ya farin shugaba Muhammadu ne yake baitika mai yarga wanda ka haskaka cikin ikonka ya ɗaukaka a yabonka adilin shugaba shehu yarga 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 maulan mu ya shehu yarga assalamu alaika shehu yarga assalamu alaika shehu yarga assalamu alaika baba yarga assalamu alaika baba yarga assalamu alaika shehu yarga baba yarga zuwa nake yi ya shehu yarga zuwa nake yi shehu yarga dandina nake ma shehu yarga dandina nake ya shehu yarga dandina nake ma maulan mu yarga dandina nake ma maulan mu yarga zuwa nake yi ya shehu yarga zuwa nake ma ya shehu yarga zuwa nake ma ya shehu yarga dandina nake ma ya shehu yarga adilin shugaba ya adilin shugaba garkuwana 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 adilin shugaba